إن شاء الله نموت. لا إله إلا الله يشرق بها يومنا. لا إله إلا الله يسلك بها أهلنا. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبنا. لا إله إلا الله يستر بها عيبنا. لا إله إلا الله يرحم بها والدينا. لا إله إلا الله نلقى بها ربنا. لا إله إلا الله نلقى بها ربنا. لا إله إلا الله نلقى بها ربنا. أشرق نور الله. لا إله إلا الله. أشرق نور الله. وظهر كلام الله. لا إله إلا الله. وظهر كلام الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ونبذوكم الله. لا إله إلا الله. آمنت بالله. لا إله إلا الله. واستعنت بالله. لا إله إلا الله. وتوكلت على الله. ما شاء الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله. لا إله إلا الله. لا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. لا قوة. Assalamu alaikum al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na farko dai wannan bawan Allah mai suna Aminu S Bono ya riga da ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya, sai dai mu ci Allah ubangiji ya ji kanshi da gafara. Amma wani abu da yake bata min rai yasa na tafi irin dogon nazari a rayuwa. Da na je gidan sa Aminu S Bono marigayi, wallahi tallahi babu wani wanda fuskansa ma take alakantuwa da harkar fim wanda suka je gurin gidansa Aminu S Bono. Abinda zai baku mamaki a gidan daga wasu tsofaffi yan uwansa ne shi ma na jini, sai wasu yara haka yan matasa yan mata su biyu a gurin gawan Aminu S Bono. Babu wanda ya alakanta dangantakar fim da na ganshi a gidansu Aminu S Bono, babu wanda ya je. Wanda mai numfashi ma ta yi min magana ta ce za ta je gidan, wanda har ta je ta dawo take ta kira ni a waya take zage-zage ba amana ba waye-waye. Na ce karki damu, haka rayuwa take. Na ce mata ni ma yanzu na je gidan abinda na gano kenan. To gabaki ɗaya dududu in ce mutum 4 ne suka je gurin gidan su Aminu S Bono. A cikin mata ma yake, amma a maza gaskiya ban hako ɗaya ba. Amma a mata ko in ce ma mutum 3 tun da ni ka cire ni a gefe, kawai ni mutum ce ta wacce ake yin zumunci ake wani kaza. Amma a cikin wanda suke daukan aiki ake faɗi tashi ake gwagwarmayar rayuwa, wallahi mutum 3 ne suka je suka ga Aminu S Bono. Wannan abin ya sa ni kuka fiye da kukan mutuwar da nake Aminu S Bono. Shi yasa a kullun ci Allah iyayenmu idan su ne mana magana ku yi mu'amala wanda kuka san cewa idan kun shiga cikin wani hali ko kuma wani abin ya same ku za su koka muku, za kuma su tausaya muku shi. A lokacin muna ganin laifin su, amma yanzu gashi nan al'amarin rayuwa yana ta nuna abubuwan gabaki daya. Akwai wanda Bono yakan iya tashi da asusuba a cikin industry saboda abubuwansa ya je ya tsaya mishi tsayin daka.